Yawwa. Don sake shi za ka yi, a karka sake shi ba. Kai haba gudu. Ta ina? A ba za ka kashe shi ba? Idan me sa? Yana da dan Allah karka sake shi a nan gurin. Wannan ne? To kar ku sake shi a nan mana, kwara ku kai can baya. Mu zai mutane wannan ba kamar gidan mu can ha. A'a, ka kai shi ta can dai ka wurga shi ta can baya. A'a zai dawo wallahi, kar ku kashe shi. A kashe shi. Jamilu, gaskiyar lamari nan yana iya mamurita. Wannan gama sheka ne ba, irin mai fasa kan nan ne. Bayan carko ne. Baya wannan kuma? Kai, waga wannan sara yake. Ba shi zo maran? Wannan yana da maganin mace, wancan yana da maganin mace, ni ba ni da maganin mace, kaga ba zai yi ba. Za ka ci? Yau jiya ma sun yi na katoto. Wannan macijin? Sai jiya ya ji wannan. To yanzu wannan ya za a yanka shi? Yanka shi bai da wuya. Gaskiya ni ban. Sai dai in kai zaka ba su shi, ni dai bani ba su shi. Ga irin nishi ja. Wannan na samun guri sara zai kai. Wannan ne? Wannan ba ana cin wannan? Da ransa ba? Na sani. Ya za kamar yanzu. Kar ka kashe shi ba, ka ma kashe shi, ka gama da shi. Yanzu ka sare markai ne ko? To sare masa magani. Haka ma zan ce da shi, kuna je gida zan yanka. Ya ma ya haɗiya. Ya haɗiya da shi. Sai na je gida, ko ka sani dan mai ta kansa ba. Ita ce su da